cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Sunan sarkinmu Allah mamallakin rayukanmu. Gode Allah da kai mana manzan Allah shugabanmu. Duk tafiyar da babu daha za ka ga Allah ya cire mu. Ko da yaushe godiyar mu ga sarki Allah take tsayawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Ku salatin nan da kake masanin ninkawa dan Amina. Abubakar shugaban masoya wanda ya bi saba ya kuna. Umar Usman kuma har dali kuna raina. Har waliyan nan mabiyansa samun su ba sa gazawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Shehu Tijjani Shagdila ni Gausullahi masoyi guna. Shehu Abdullahi da Shehu Khalilullahi na saraina. Shehu Aminu bambarin kaja muje har gaban gwanina. Malam Hadi har da Malam Abdullahi abin yabawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Yanzu ni kam zana juya baitoci gun shugabana. Bawan Allah shugaban bayin Allah ne mun haminna. Sirrin samun soyayyar Allah ne Ubangijina. Gode maka rabbi Allah da kai baiwa ta abin yabawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Iso ne ya saka ni niyya ne burin na wake ka. Na dau tarihin kaɗa haguri na ni na wake ka. Dan haka ne ya sa yanzu zan dan dauko gisar ka. Kai da ya nufa ilahu ke so har kullum yake yabawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Tarihinka akwai daɗi manzo na muradina. Da na yi fana'i a ciki na nishaɗi da gurina. Ƙaunar ka manzan Allah ke wanke ruhina. Allah da yardar ka na fara da faman ban iyawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Abdullahi daga Abdul Mudallab yake cewa ga mahaifiyarsa Fadimatu yake furtawa. Ki nema man yarinya wata da ni tai dacewa. Fadimatu kautai murna Allah take godewa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Madalla da wannan nema lallai zan bincikowa. Ta tashi ta kyakkewaya unguwannin Qurayshawa. Domin bukatar danta Abdullahi zai cikawa. Ikon Allah sai ya kai ta gidan mahabucan ta yi tsayawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Da zuwanta an ka gaisa Aminatu ta yi hangowa. Allah ya haskaka mata cewa wannan ta yi dacewa. Da murna da hamdulillah Fatimatu take cewa alhamdulillah guri na Allahu yayi cikawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Barratu ta ce Fadima shi me kike son furtawa. Dan na gani akwai magana bakin na ki ta zantarwa. Sai Fadima ta ce ɗana da yarki za mi haɗawa. Tannan zumuncin tsakaninmu zai ƙara kullewa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Sai ta ce a jira mahaifinta yanzu yana zuwa.
zuwa can sai ga Wahabu ya dawo cikin yalwa. Fadimatu ta ce ‘yarka nake so ta zamtawa, ya ce duk abin da kika yi daidai da ‘yartawa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. An sai ta komai yanzu daurin aure ragewa. Abdullahi hasken goshinsa yana daɗa haskawa. Abdul Muɗallabi murna a ransa ba boyewa. Kakannin manzan Allah tsarkaka ne abin yabawa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Wannan rana ce ta bikin Abdullahi mijin Amina. Mai san Allah dole zai so yayan annabi yan uwana. Taro yayi taro an daura auren Abdullah da Amina. Ya al'umma ku zo mu juya manzan Allah ke tahowa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Yanzu an kare dubuki watan Rajab babu illa. Har an karɓi ruwaya a gurin Sahalo bin Abdullah. Yana cewa Allah ya yi nufin bayyana Saifullah. Allah ya umarci Ridwanu ga yadda yake cewa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. A buɗe ƙofofin aljanna mai su yana zuwa. Mala'ika ya yi shela komai yanzu a dakatawa. Bayan halittu sun natsu ga yadda yake cewa. Hasken nan boyayye ka tangage zayayyo fitowa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Shine annabin shirya duciwo shine waraka. Zai sauko zuwa mutane al'ummar nan ta waraka. Zai sauko ga mahaifiyarsa da rannan mai albarka. Mai gargadi da bushara Rasul sannu da karasuwa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Adalla da saukar ka shugaban duka annabawa. Muna lalle har da murna da zuwan kaɗan baiwa. Kai ke girgiza halitta da harshen ka mai yalwa. Kyakkyawa mai tsarkakewa ni kai zanta wakewa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Ya ganin cewa iyayen annabi na wuta yayi barna. Kan aka yi ka kabari ka gaggana zantukana. Ba a halin da Allah ya tsarkake kamar na annabina. Quraishawa ne iyayen manzan Allah kyawawa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Kana huta da su lalla muharraka kai nake yabawa. Wannan kayin bai san ka bai wuce abun kushewa. Dan halittu ba kamar ka kai Allah yake yabawa. Manzan Allah shugaba ne bango majinginar fakewa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Ibrahim muharraka ne anan nake son hutawa. Allah ka ƙaran himma da yarda da amincewa. Alfarmar shugabanmu da ya zarce kowa kyautatawa. Karka bar ni na dubi mutane su aikin su kushewa. Halaka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Allah da do salati ga wanda na yi wa baitukana. Zaɓin Allah mai gida na gata na shugaba guna. Mai Ali mai Sadiku annabi mai Faruku da Usmana. Mai
gausu zamani da shehu amina na hunkuri na yabawa. Haraka a cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Haraka cikin ma'aiki dan shi Allah ke yabawa. Haraka a cikin